Shin mecece coronavirus? Virus wasu ƙananan ayarin halittu ne da ido baya ganin su, kuma sukan haddasa wa dabbobi da mutane rashin lafiya. Wasunsu suna haddasa wa mutane ciwo da yake da alaƙa da numfashi, wato mura da kuma sarƙewar numfashi. To menene kuma cutar COVID-19? COVID-19 wata cuta ce mai yaduwa, wacce wani sabon nau'in coronavirus ke haddasawa. Wannan sabon nau'in ba a san shi ba har sai lokacin da annobar COVID-19 ta ɓarke a garin Wuhan da ke ƙasar Sin a watan Disamba na shekarar 2019. Ta yaya cutar COVID-19 take yaduwa? Ana ɗaukar cutar COVID-19 ne kai tsaye daga mutanen da suke ɗauke da cutar ta hanyar musabaha, idan mutum ya taɓa hancinsa, baki ko idanunsa kafin ya wanke hannayensa. Tana yaduwa daga mutum zuwa mutum ta hanyar shakar kwayoyin cutar, yayin da mai ita yayi tari ko atishawa ko yayi magana kusa da kai ko ya fidda numfashi. Ana ɗaukar ta idan ka taɓa wani abu wanda ɗigon da ke ɗauke da ƙwayoyin cutar ya sauka a kai, sannan ka taɓa hanci, baki ko idanunka ba tare da ka wanke hannayenka ba. To menene alamun cutar COVID-19? Alamomin cutar COVID-19 sun hada da zazzabi, gajiya da kuma busasshen tari. Wasu marasa lafiyan na nuna alamun ciwon jiki, mura mai zubar da majina ko toshewar hanci, ciwon makogoro ko sarƙaƙewar numfashi. Wasu mutanen suna kamuwa da cutar ba tare da sun nuna ɗaya daga cikin waɗannan alamun ba. Waɗannan mutane su suka fi yaɗa ta a cikin al'umma. To menene matakan kariya daga cutar COVID-19? Za ku iya kare kanku ko hana yaduwar wannan cuta ta hanyoyi kamar haka. Wanke hannaye a kan kari da sabulu da ruwa mai gudana a duk sanda aka taɓa wani abu ko aka gaisa. Ko kuma amfani da sinadarin wanke hannu wato sanitizer. Ku kauce wa taɓa bakinku da hancinku ko idanunku ba tare da kun wanke hannayenku ba. Mu dinga sa takunkumin kariya a duk lokacin da za mu fita ko za mu yi mu'amala da mutane. Rufe baki da gwiwar hannu ko kyalle ko tishu yayin yin atishawa ko tari. Samar da tazarar mita 2 ko taku 6 tsakaninka da duk mutumin da yake tari ko kuma yake yin atishawa. Killace kai yayin da kuka ji bakwa jin daɗi game da zazzaɓi da mura. In har ciwon ya ta'azzara kuka fara tari da sarkewar numfashi, to sai a garzaya zuwa wajen likita ko a kira wayar neman agajin gaggawa daga jami'an hukumar NCDC ko kwamitin karta kwana na jihar. Suwaye suka fi shiga haɗarin kamuwa da cutar COVID-19? A yanzu dai bincike ya nuna dattawa 'yan sama da shekara 60 da masu ciwon zuciya da masu hawan jini da masu ciwon siga da masu ciwon daji sun fi kowa hatsarin kamuwa da wannan cuta. Shin akwai magani ko rigakafin wannan cutar? A yanzu dai babu magani ko rigakafin wannan cutar, amma masana harkar magani da rigakafi na duniya suna nan sun dukufa wajen neman maganinta da kuma rigakafinta. A kula. A yi hattara. Mu kiyaye. Cutar corona gaskiya ce.